ne buri na koda yaushe shine ki cigaba da rufe mu kofofin zuciyarki kai da wani ya kasance su bani ba kai bayani a bayyane kalmar soci wacce take yawo a tsakanin ni da ki zara ina son ki ba ka da hankali ne zaka zo ka zauna a kusa da ni ko kunya baka ji ba bana kaunar ka bana kaunar mai kauna ki rura wutar gaba a tsakanin waɗannan masoya guda biyu su dawo makiya ko ni ma ka zo ne ka dake ni to ga cikin nawa dake ni so kake na tilasawa kaina akan soka daga yau mutunci ya riga da ya kare ya zama miki dole ki anso wannan sarkar rumbin tunani bakin ciki ne yake cika shi da tukar da na sani haka ne zumu baya fushi da makashin sa sai dai mara tayin sa komai ni san jifa kasa za ta fara zuciya ba ta da kashi ke kuma wace ce baki san ni ba abu dai zaki ki samu lafiya ki bani wannan sarka an raba ni da iyayena an raba ni da zara ladu ya raba ka da zara ko ya zama dole ta da hankalin kowa a garin nan saboda ni ma na ba a kwance yake ba babu kyau ta da hankalin wanda bai jiyo bai gani ba naka zancen da kake a zuciyarka ya fito bi har mun ji kar dai kai sanadiyar gobarar da za ta tashi har ta je ta kashe ku oyo kaiya gaskiya ni bazan iya ba aure sati daya ina bazan iya ba gaskiya bazan iya ba wallahi tallahi ba laifi na ba ina bazan iya ba namiji kaman ba namiji ba ni bazan iya ba aure sati so ina na kashe kaina na rantsa Allah ni ma ban san yadda haka ta faru wallahi na iya bakin kokarina amma wallahi ba a dace ba dan Allah ki kara ina ba zai yiwu ba kawai ni tafiya gida zan yi dan Allah ki hakuri in kika tafiya zan yi assalamu alaikum ina tafiya gida zan yi ha baba da ga dai kun rikita lahi sai ka ce ana yaki na yi gwan ina ruwanka kai bai ma baka mata ka shigo mana har cikin haraba gida ba kamata yake sallama daga waje sai an baka izin shigowa ya za a yi mata da miji suna cikin yin sirri kawai zaka fado mutane ai ni ban maki kowa ya ji ba ma to amma dai gyara kayan ka bai zama ai sauke mu da ba fita ba ma so ka ji wannan abin kai wannan fa ba namiji bane kai wannan ba namiji bane aure sati dai ni ba zan iya ba kawai ba zan iya ba to shikenan ko ya tsaka kin tona mu a dan Allah gobe juma'a kowa ma ya ji kuma har nan speak azan dauko ki je ki hawo mun bari ki fada ma kowa duniya ta shikenan ani na musan ba kowa ya ji kawai kowa ya ji mun ka ya tsaka amfanin me zai yi dan kin da mai to shikenan kai yanzu ka saka da wannan matsalan kana da kai ya ga mu ba ni bazan iya ba bazan yadda ba na shirya kawai wucewa gida zan idan wannan ne matsalan ta zo gidan sauki kai saboda akwai maganin da in na baka shi garanti kai amfana shi sati eh sai ka fa magunguna na gwada ba su yi man aiki ba dan Allah kakka dame ni dan Allah je ka ba ni waje ba na fata da hankalinka kantar da hankalinka ka jira ina zuwa bari ni kawai ba dai ina ki tona mu asiri dan Allah kadai san mutane nawa shi zai gayyamo wa yanzu ki ai eh a je a fada ni ba zan iya ba ni gida kawai zan wuce ba zan iya ba gaskiya tafiya zai me wannan kuma tsabagen faranta muku rai har tun tibe nake ana je shago a guje aure sati ɗaya namiji kaman ba namiji ba ni ba zan iya ba ne nake shan jarka manya ka kawo mun dan wannan abu me za su mun wannan abu ka san ma wani Hausa karin magana suka ce ba girma ga damusa ba azaba kai dan Allah dole ka gode wannan ba zan kasu wa'annan idan ka gode kawo zaka ba kawo zo mu je zo mu je wannan dan magana eh zo mu je karan ba sai kaje zo mu je wallahi har na rasa bakin da zan miki godiya matata Allah ya miki albarka amin amin ne assalamu alaikum wa alaikum assalam ya da ango awai sun ango ka sha kanshi babban mutum ya assalamu alaikum ya gani ne kai ya kala wala alhamdulillah to hanya lafiya ne kai alhamdulillah wato ka san irin soyayya ina irin soyayya na ta shago kan da Karina Kabo eh ni tunda muke da ita ban taba ganin soyayya ba irin ta yau wai fa fitowa ne zan fita nake dan goge takalmi kawai charafta an ce tace wai zata mun na hada kaya da safa zan kai wanki tace ai ita zata wanke ka ga sun duk wanki nan da ita tayi ga sauran mata na yi asanni da kokari wato wannan magani ya gyara aure Allah dan Allah dan annabi ya aka maka Allah ya zai in sabu kamar katan goma ka kwantar da hankalinka
in kana san trela guda ma akwai su a shirye kai alhamdulillah amma ga yayi mai godiya to shikenan an gode alsaka da alheri ga ga haka jiko idan ka shi da ma akwai wani bonus da muke wa mutum idan ka shi ya jawo muna wa mutum kari saboda ji dadi dan gaimin Allah aje a kawo mun trela guda ba dan shago zaka bude ba ba shago dan kasu zan ya to ai ni wannan shine ni shine rayuwata to karka da mu zamu kara ma da wasu abubuwan ma yadda jikon zai kara ma daidai da kake sai nagode sai nagode sai saka to shikenan assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh na mu kamar dai kullun yau sani sunana Adam Abit Jeremy a cikin shirin sarka sirri so yau ina talata muku maganin kamfanin mu Dr. Abubakar mai godiya shi nake tafa da shi ina mata masu matsalan infection da maza masu kankancewar gaba matsalan saurin inzali rashin kuzari karancin sha'awa to duk muna tafa da magani kamar haka so ba mu fara muku da magidanta duk magidancin da ba ya iya gamsar da iyalin shi to mun tawo mai da maganin da in Allah da idan yayi amfani da shi Dr. Abubakar mai godiya ya kawo maganin da duk wanda yayi amfani da shi zai godiya zai sa albarka so ya kakkiro muku magani Dynamic Miracle Complex ku daure ku neme shi sannan ina maza da mata masu fama da infection barin ma dai especially iyayen mu mata idan lokacin al'ada yayi waga wasu suna suma wasu har ruwa ake kara musu to da yadda Allah da Abubakar mai godiya ya angata mana magani idan muka amfani shi zamu samu waraka ina maza wanda suke samu kankancewar gaba saurin inzali rashin kuzari karancin sha'awa tsinkewar mani to Dr. Abubakar mai godiya ya inganta mana magani mu daure mu neme shi da yadda Allah duk wani amfani shi zai samu waraka ina wanda ba su yi addabe su maza da mata to Dr. Abubakar mai godiya ya kawo mana maganin da yadda Allah idan muka amfani da shi zamu samu waraka da yadda Allah so ya kawo mana maganin da zamu amfani shi koda ba su rinka mai tsaro koda ya kai tsayin dabino idan kai amfani da maganin nan zaka samu waraka da yadda Allah sannan kuma ina masu cewa sun gwada bai musu ba so muna da bukatun su ziyarci office din mu ko su kira yi number waya da muka jera musu da yadda Allah za mu musu tambayoyin da suka dace daidai da abin su in kuma suka zo office za mu musu check up daidai da matsalar su za mu gane mai matsalar su za a ba su magani da ya dace daidai da lalurar su ina especially a ce masu masturbation wato wasa da al'aura maza ko mata to mun taji magani bangare na wannan na musamman wanda duk wanda muka mai full treatment na wannan abin da yadda Allah zai samu waraka cututtukan da ya haifar mai masturbation din za a samu waraka kuma za a samu inganci wasu kin san idan yayi yawa yana hana haihuwa to da yadda Allah za a samu wannan waraka da yadda Allah idan kuna nesa muna da hanyoyin da za ku iya mallaka za ku iya biyan mu ta online ko kuma ta hanyar sadarwar mu WhatsApp ko kuma ku kira mu direct call babbar reshen kamfanin mu yana nan Tudun Nufa SKCs New Bidarol kan titin Tudun Nufa opposite Tawakkal to masallacin Yarabawa sannan muna wa kowa fata alkhairi muna wa kowa barka da zuwa mai siyan daidai da mai sari duka muna muku barka da zuwa Dr. Abubakar mai godiya na muku lale marhaban sai kun zo